by the starin ne Haruna Ahmad ne kowa mix. da ganin ku na san aikun dace Allah ya kai mi bikin kurawa sai na taka Yusuf Fiddausi san juna kuke sani na ka zamu je domin daurin aure ya zuljalali rabba annabi manzo babba ahalinsa duba sai na sa sahaba a sannan dan na wake masoya sakazantuka shi na koya to gare ku masoya alaji Yusuf da Fiddausi ya gano ki yana so dan mace irin ke ke so lafizan ki yana so dan su ne suke saita shi ya faɗa min cewa yar fara kike kyakkyawa kin haɗu san kowa dangare shi baki da tamka alhaji na san ki sosai cikin ransa kin yi rasai yana so da ke kurayu ga yara ku zan tsayayyu alhaji Fiddausi kun kai soyayyar ku babu san kai a kun yi kama da sarakai ku rikewa juna amana yarda ce take hana nazari masoya za ku yi alfahari Alhaji Fiddausi fatan alkhairi ku haska tamkar da hasken taurari ke da shi junan ku damke alkawari ku yi hakan ku fi karfin mai shari Yusuf Fiddausi san juna kuke sani na ka zamu je domin daurin aure Fiddausi iya mai tarbiyya kyakkyawa mai kyau ga kunya surar ki kamar matan Indiya alhaji kwarai kai dace Fiddausi fara mai kyan sura sarki Allah ya miki kira cif cif kekin cika halitta alhaji Yusuf bashi da keta shi alhaji Yusuf da gaske ke san ki na san kin gane ku sai kirke aiki Jamila yayarki ta ce ku in gaishe ki mijinta Khalid ma yana gaishe ki ware mata kin musirata baki da tsara bare si miki cara fara kyakkyawa a danki da kawa mai ɗebe kewa ga alhaji abokina Yusuf Fiddausi san juna kuke sani na ka zamu je domin daurin aure Alhaji da Fiddausi na muku fatan alkhairi Allah ya kawo mu ranar da za ku kasance ma'aurata. Sami naka da garin kayar da. Allah saka wa Jamila yayarki matar yayan shi Yusuf din ma'ana Alhaji wato Khalid. Allah ya saka mai. Allah ya saka mai sake hada ku zama masoya a halin yanzu.